Hey, DJ Dion, I swear to God, bad. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano da kewaye. Nesa ta zo kusa wajen ganin cewa kun cancare 'ya'yanku, iyalanku, abokananku da dalla-dallan Fower da zamani. A fitaccen kamfanin nan na Saleh sun kawo Power Bank original na kamfanin Fower. Power shine inganci a gare ku. Assalamu alaikum yawa masu saurare da kallon mu. Ya mun zo muku da fitaccen kamfanin mu wato Power, nan ne zaka samu Power Bank. Na gani na fada latest one irin wanda kake so, kala da kala muna da shi kamar da ka gani ga kaya na iri da iri, kala da kala. Abokai na yan wana yale na ni ina amfani ne da Power, shi yasa zan yi chatting daga nan har gobe. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kuma jihar Kano da kewaye gaba ɗaya. Wannan fitaccen kamfani na Power sun kawo ingantaccen Power kala-kala, kama daga mai 100,000, 90,000, 80,000 har zuwa 10,000 a cikin farashi mai sauki da rangwame da. Aha, yawa mu abokan mu a wannan fitaccen kamfani a nan ne zaka samu kala-kala iri da iri na wata ainihin Power Bank ga sunan kuna gani kala da kala, ni ma gwari na zo na saba kuma na samu sauci da rangwame da rahusa a wannan kamfani na Power. A iya wuri ɗaya ne kawai za ku samu waɗannan ingantattun kaya, shine wajen Saleh. Saleh kuma yana nan cikin shop number 28 to 29, number 11 Rankoli Plaza, Beirut Road. Ku garzaya domin samun sauki da rangwame da rahusa. Sai kun zo. Yawn. Let's go.